Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na AMG Arewa TV. So a yau update ɗina shine ina tafi muku da wato cat, yawa cat ba catizin ba. So kasancewan mutane da dama yan baiwa sun yi mining ɗin wato catizin, so dama haka project yake. So ga wanda suke ta faman korafi akan catizin ga abin da ta musu abu wanda su kansu ba su ji daɗin wannan abun ba. So dama ita project din nan dama haka take. So kamar hawan bele ne, ka hau na ɗaya ka faɗo, ka hau na biyu ka faɗo, ka hau na uku ka faɗo, ka hau na hudu shi ma ka faɗo, ka hau na biyar ka faɗo, sai ka ga hawa na shida ko hawa na bakwai sai ka ga Allah ya baka sa'a ka yi achieving din abin da kake so ka yi achieving. Ina fatan kun fahimce ni. So mu dinga kasancewa da irin wa'annan abubuwan. In dai muka san mun yi project kuma project din nan bai zo ya ba mu alkhairi kamar yadda muke so ba, so mu riƙe kaddara. So haka abin ya kasance mana. So daman shi irin project din na haka yake. So project ma takan sa kuɗi ma ka zo kai asaran kuɗin ka gabaki ɗaya, bare project din da baka sa kuɗi ba. So mu dinga la'akari da irin wa'annan. Yawa ina magana ne ga sababbi 'yan baiwa kenan wa'anda suka fara mining kenan. Yawa amma wanda suka tsufa a mining su already dama sun san da wannan, yawa sun riga da sun san da wannan. Ina fatan kun fahimce ni. So wannan update din nake tafi muku da wato cat ya kamata mu bashi muhimmanci sosai matuka. Yawa ya kamata mu ba mu wa cat muhimmanci sosai. Wannan cat din da kuke gani insha Allah rabbi za a samu alkhairi sosai a cikin sa. Shawarar da zan baka shine idan ka san baka fara yin mining din cat ba, so wannan zan iya ce muku ba wai mining din sa ake yi ba, kawai direct kana yin register za su baka wani percentage da za su baka iya dadewan telegram ɗinka za su ɗauka su baka kamar yadda muka yi na docs. Ina fatan kun fahimce ni. So shi ma wannan haka yake, da zaran ka samu ka yi register za su baka wani percentage, wacin sun baka sai ka dinga samu ka zo ka musu complete task gabaki daya. Yawa kamar yadda gani gashi za ku zo ka yi complete task din gabaki daya, ga sunan kuna gani gabaki daya. So wannan cat din da kuke gani kada mu yi wasa da shi. Yawa sannan kuma su ma sun fito da wani sabon project nasu, za ka zo ka yi adin din cat a jikin sunanka wato mage kenan. Bacin ka yi adin sai ka zo ka danna check, bacin ka danna check za ka yi claim din wannan cat nasu guda 300. Ina fatan kun fahimce ni. Yawa sai a samu a yi sauri a je a kammala task din su. Gashi nan kuna gani sun mai dropping din task kusan guda 4 ne, gashi nan kuna ganin su gabaki daya. So sai a samu a je a faka a je a yi claim din wannan task din da suka yi dropping nashi. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan kuma idan muka lura daga can sama za ku ga sun mai wato verify din account nasu. So duk wani mining da idan kaga an yi verify ɗinsa ko wani yadda da kaga an yi verify ɗinsa, so ina mai tabbatar maka da cewa yana nan gab da fashewa kenan. Yawwa so don haka a samu a mayar da hankali sosai. Wannan idan muku manta ba a kwanakin baya da na samu na muku bidiyo game da cat, in kuka lura za ku ga babu wannan verify ɗin. So amma yanzu kun gani gashi nan an yi verify ɗinsa. So da fari dai za ku tsaya ku kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da zan gaya muku game da cat. In dai ka san kana mining din cat, ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshen sa. So da fari dai kamar yadda gani zamu fitar ga baki daya. Bacin mun fitar ga baki daya zamu zo mu shiga Twitter, zamu ga wato post din da cat suka yi gashi nan. So kamar yadda gani bacin mun shigo Twitter gashi nan za ku ga gashi nan kuna gani zamu scroll din ƙasa domin nan ku post din da suka yi gashi nan kun gani suka sa cat get will be in September kenan, coming soon. So kun gani yawa sannan kuma suna maganin cewa September kenan, kun ga wannan watan da muke ciki kenan. So don haka a dage a mayar da hankali. Yawa a dage sosai a mayar da hankali 'yan baiwa. Sannan kuma akwai post din da naga wato Bigget ta fitar akan tana so ita ma ta yi listing din wato wannan cat din a cikin exchanger nata. So don haka wannan project da kuke gani ba karamin project bane, a samu a mayar da hankali sosai a kansa. Yawa a samu a mayar da hankali sosai. Idan ka san baka fara yin cat ba,
ka samu ka fara. Yawwa ka duba link nasa a description box a ƙasa wannan bidiyon zaka ga wato link nasa. So kamar yadda gani gashi nan kun ga wannan post din da Get.io ne ta fitar da shi, gashi nan kuna gani da kyau, gashi nan CAT free market trading is live kenan on Get.io new kenan, gashi nan kuna gani CAT Telegram kenan. Gashi nan kun ga tana magana cewa ta ma fitar da free market na CAT a cikin exchanger nata. So kun ga wannan bai kamata a ce mun yi wasa da shi ba, so ya kamata a samu a mayar da hankali sosai a cikin sa, wanda idan muka yi minimize za mu dawo ciki. Bacin mun dawo ciki kamar yadda gani direct, idan kuka lura a nan wajen akwai inda aka sa wato make turn get again kenan, gashi nan kuna gani za ka yi linking transaction ne. So gashi nan kana gani idan ka yi linking transaction din nan za su baka wato coins nasu na CAT guda 2000. gashi nan linking transaction din idan ka tashi yin sa suna bukatan 0.2 ne kadai. Yawwa 0.2 kadai suke bukata a hannunka. Bacin kayan linkin transaction din sun cire za su baka wato wannan tas nasu na 2000 kenan, wato wannan coins nasu na 2000 kenan. Ina fatan kun fahimce ni in baiwa. So wanda idan muka yi scrolling din kasa mutane dama suna ta tambaya na game da CAT. So kun ga wannan biget za ku samu ku yi sa. Yawwa za ku samu ku yi sa. Bacin kun samu kun yi sa, wannan kuma nomis, gashi nan kuna ga nomis din nan, wannan ba wai dole bane sai kun yi. Yawwa ba dole bane sai kun yi nomis. Ina fatan kun fahimce ni, wannan ba dole bane sai kun yi. Yawwa sai a samu a mayar da hankali sosai a kansa. Yawwa kamar yadda gani direct zamu zo mu linking transaction din nan direct, muna danna kansa direct kamar yadda gani gashi nan za su ce confirm the transaction kenan. Za mu shiga cikin wato Tonkeeper wallet namu kai tsaye, wallet din da na san nayi connected din wato CAT dina da shi. So da kamar yadda gani direct zamu jira sa domin ya gama uploading. So kamar yadda gani gashi ya kawo mu, gashi nan kun ga za su dauki wato 0.2 na ton kenan, sannan kuma ga network gas fee nasu za su dauki 0.0025. so kun gani ga baki daya. So da za mu zo mu ja karshe, bacin mun ja karshe kamar yadda gani gashi nan za mu zo mu sa wato fingerprint namu. So bacin mun sa fingerprint namu kamar yadda gani gashi nan za mu jira shi domin ya gama. Gashi nan kun ga sun riga da sun taking din sa. So ku lura da kyau a nan wuraren muna da kusan guda 14,213. so kamar yadda gani da za mu jira su domin ya gama. So gashi nan kuna gani yana wato proceed, gashi nan da kyau, kun gani da kyau ko. So wanda idan muka dawo nan wuraren kamar yadda gani misali da wayan ƙara muku gayataccen bayani game da CAT din nan, za mu zo wajajen friend. Bacin mun zo wajajen friend kamar yadda za ka zo ka ɗauki link ɗinka domin ka samu ka ɗan yi invited ɗin mutane da dama wanda kuma already ba su fara wato wannan CAT ɗin ba, su hanzarta su sauri su je su yi, ko da tax ne su samu su je su kammala musu. Yawwa su samu su ɗan yi claim su ɗan tara wani abu. So kamar yadda gani gashi na wanda idan muka dawo nan gashi na kun ga yanzu yana under wato proceed. Da zaran ya gama za su bamu wannan guda 2000. kun ga muna kusan 14,000, kun ga zai koma kusan 16,000. so wannan daily task ne. Yawwa a kullum zaka iya wannan linking transaction din. Ina fatan kun fahimce ni. Idan kuma so ɗaya kake bukata zaka iya yin sa. Yawwa in kuma kana bukatan ton na gas fee zaka iya magana akan wannan lambar direct kai tsaye. Kada ka sake ka kira, ko ka kira ba zai taba tafiya ba. Kamin magana iyakan WhatsApp kadai, kada ka sake kamin magana ta Telegram, ko ka magana ta Telegram ba zan yi maka reply ba. Iya WhatsApp kadai zaka min magana. Yawwa iya WhatsApp kadai zaka min magana wannan lambar da kuke ganin sa. So da haka mun gani sai a samu aje ai sauyi aje ai yan baiwa. Yawwa aje ai sauyi aje a kammala musu tax din nan. Ko da ma misali kana sabon yi ne ma, ka samu da yawacin ka samu ka register sun baka abin da za su baka, ka samu kamar musu tax din nan gabaki daya. Ina fatan kun fahimce ni. Yawwa sai a samu a daure a mayar da hankali sosai. Wanda kuma suka yi mining din wato catizin ba su ji daɗi ba, so ga wannan CAT din bayan mu gani insha Allah rabbi za a samu alkhairi sosai a cikin sa. Yawwa sai a samu mayar da hankali sosai. Daman shi project haka yake, ka ci gaba da mining dan baiwa. So hakuri naka ne, dole sai ka yi hakuri. Yawwa duk wani kalubale da aka fuskanta dangane da wato mining da muke yi, dole sai ka yi hakuri. Ina fatan kun fahimce ni. Yawwa sai da hakuri. Sannan kuma kada ku manta ku samu ku join Telegram group namu domin samun update. Yawwa za ku duba link nasa a ƙasa wannan bidiyon, za ku ga link nasa sai ku samu ku je ku join a cikin sa. Nagode, peace.